Nenhum. EPC! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وعبد الصلاة وتم التسليم على أكثر من المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسلم سنته إلى يوم لا يقوم مال ولا بنون إلا من أتى الله وعلى سنته yan uwa da tawa da shugabannin wannan jam'iyya na wannan rukuni na yankin zone na ainihin yamma na wannan jiha wanda ya ƙunshi gumi bukurin da amma ina yi maku maraba da zuwa wurin wannan muhimmin taro wanda na tsara domin yin bayani akan tattaunawa da muka yi da ainihin jam'iyyar shugabanni bisa ga ci gaban da aka samu na shugaban gwamna Matola a cikin jam'iyyar APC. Kamar yadda ku sani 2019 ga wata mun zaɓi shugabanni mun je Kaduna an tattauna domin samun maslaha yadda wannan al'amari zai kasance inda aka yi taro 22 ga watan jiya inda gwamna ya shigo cikin wannan jam'iyya ta APC. A cikin wannan taron mun isar da saƙonni waɗanda muke gani cewa kamar su ne matsayin abin da Turawa ke cewa guideline ko kuma condition domin lazim ko a club gidan giya aka ce an samu bako za a faɗa mai cewa ga abin da ƙa'idoji ko a gidan giya aka ce ga wani zai joining ɗin ku to za a ba shi guideline kuma a faɗa mai ga ƙa'ida ga yadda ake ga'ida ake za a shigo lokaci kaza za a tashi lokaci kaza za a yi wanda za a yi wanda me yasa aka gano shaka domin an san bai sani ba abinda gwamna ya sani ita ce digital amma bai sani APC saboda haka waɗanda an nan ciki APC waɗanda suka yi gwagwarmaya da ita tun ainihin cire su daga AMDB aka yi da waɗanda suka shigo daga cikin AC da waɗanda suka shigo daga cikin CPC da waɗanda ma suka shigo daga cikin PDP suna nan suka duƙe suka tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta kahu to idan za a samu sabbi su shigo ciki to dole ne nan cewa sai an zauna an yi tsarin da ya kamata in dai ana so a yi tahiyya wadda aka tahiyya ta siyasa ba tahiyyar da za ta rufe al'umma kuma mu da ganin mu ba ga alama waɗanda ke ƙoƙarin rufe al'umma ba wannan jiha da muke gani mun yi kowa kishinta ko mun yi kowa su ta zauna lafiya domin mun yi abin da wasu can da ba su yi ba kuma a nan gaba ma to muna mata ƙasar wasu ka yi mu muna da ƙwaƙwalar shi masa ba haka. Saƙon shi ne bayan an gama wancan taro an yi alƙawarin cewa za a haɗu a zamna da yankin PDP da suka shigo da kuma mutanen APC domin a tantamna a san tsarin da za a yi wanda babu cuta babu cuta sau to amma ba a yi ba har yanzu duk da ni an kira ni daga maso ɗaya sau biyu shi shugaban ko ya kira ni cewa za a yi wannan tsarin to amma ga ƙiƙanin gaskiya duka tsarin da ake bi ba tsari ne na kulle jam'iyya tsari na rusa jam'iyya dalili na shi akwai jagoranci wanda aka ce na riko a wannan jiha duk da na faɗi matsayina ga tawa fahimta da sanin da nema siyasa da ma'amalar da ni da ita tsawon shekaru fiye da 30 tsarin da aka biyo na cewa yau an rusa komai da ward da local government da state to na san ba tsari ba ne wanda aka ɗauko domin a haɗa kai a cikin wata jiha wannan ba tsari ne ba tsarin da aka ce a ɗauko a rusa register da aka yi wannan na san register ba ta rusuwa tsari ne wanda aka ɗauko na a je a ta jariya kotu domin masu bin wanda tsarin da su ne suka kawo wannan jam'iyya tun farko da sun san wahalar da aka yi wurin kawo wannan jam'iyya
to da ba haka za su yi ko da ba su yi haka. Amma muna tabbata musu da cewa wannan kalmar jam'iyya kalma ce ta lalata shi daga aro daga jama'a masu yawa ƙungiya ɗaya zuwa goma ɗaya zuwa ashirin zuwa talatin zuwa illa masha Allah ba kalma Hausa ba ce. Duk wanda ke jam'iyya abin da yake so ya ga jama'a. To ni na faɗa ma ainihin shugabanni ranar da muka haɗu a Kaduna na ce duk wanda ke so ya yi mu'amalar siyasa a Zamfara to babu shakka in ya kalle ku hankalin shi ba zai kwanta ba ya ce zai yi mu'amala da wasu wanda ba ku ba. In ku hanya yi to bai yi tsammani ya hau turba wanda yake so ya ci mana sawa son kudin da Allah ya shugabantar da jam'iyyar su sa hankali kai ku tunani su tuni yake fada su sa kai yin hankali kada su yi anwani da ɗan baranda ko ɗan ƙungiyar siyasa waɗanda aikin su ne tsawon lokaci ƙungiyar siyasa da biyan buƙatar kawunansu. A jihar Zamfara mun yi rajista ta mutum 775 kuma mun yi ta a cikin wata uku. To yau na ga takarda wadda ban san asalinta ba an ce sakataren riko na jam'iyya ya sa hannu an ce za a sake wutar rajista a cikin sati uku. Ban san abin da muka yi muka haɗa waɗannan ainihin rajista ɗin 775 zuwa yau zuwa sanda aka ba damar cewa a rai rajista. Matsala a nan shi ne ina so in tabbatar muku za a ce an ce za a yi har in za a yi ɗin. So duk wani ɗan da wanda ya rajista a gaya musu kada wanda ya fita wurin maganar rajista ko wace ince. Domin mu muna da rajista. Saboda haka abinda wannan sakataren ya rubuta shirme ne ya rubuta rashin hankali ne domin bai san me yake yi ba. Saboda haka mu ‘ya’yan APC waɗanda kamar yadda na ce ni ne Abdulaziz Yari babu inda za ka ce rubuta tarihin APC ka hitar da ni ya cika wallahi ba zai cika Najeriya. Saboda haka maganar rajista a sake babu mun yi rajista mun gama waɗanda suka shigo in suna so su zo a yi musu rajista a yi musu tsari na rajista mun yadda da zuwansu ba mu yi musu ba ko babu wani abu wanda zai kawo cikas illa wannan tsari na aka ko tsari na baka al'umma ba don ci gaba ba ko na biyan bukatar wasu kuma ba ma ci. Ina wata bayani ya isa. Maganar fita a yi wata rajista wanda ba ta hannu akwai ta a nan gaba. So wannan saƙon ya isa ga mutanen yanki na Busau, Tsaye, Bokuta da Maru, ƙauren Namo da Birnin Magana Zubin Shikari. Maganar sabuwar rajista ga ɗan APC wanda ya rajista babu ba za mu yi ba muna da rajistar wata a hannun mu kuma tana hannun yadda ba ta Abuja. Saboda haka wanda ya ce yana da mutane cewa da wancan wanda da ce da mutane na wani ya ce yana da mutane to sai ya kawo mafi su cikin wata mun ba da ma wata uku ba ba su ka su biya. Mu mun yi rajistar mutum 750 cikin wata uku to muna so ya kawo mafi su mutum 750. Amma haramun ne mun haramta ma kawo na mu duk wanda ya rajista ɗan APC ya koma wata rajista a yanzu domin muna da bada da rajista. Kuma tana ce mun aika ta Abuja ta shena Abuja hasali ma jam'iyyar APC ta ƙasa ta gamsu da babu wanda ya aiki irin wata wajen zamanin. Abin da ya yi wata jam'iyyar APC ta bamu naira miliyan 39 amma mun kashe fiye da miliyan 100 ke wuri wannan rajista. Saboda haka ina so gwamna ya gane masu ba shi wannan shawara suna igiyar ruwa ya san Zamfara da kyau ya san APC Zamfara da kyau ya san waɗanda ke yin mu'amalar nan don Allah ya cire kai ne daga cikin abin da ake kira hasada domin wannan jayayyar to shi ne abu za ta yi ba amfani ba. Kamar yadda na ce shi ɗan da buƙata ya yi da duk wanda a wurin nan na yankin Gumi da Anka da Bukku
kuyun da musau da tsahe da bunguku da maru da kauranu da birnin magaji da shinkari da zulmi yahi kowa bukata kuma yahi kowa su amma da kai a tsawon rayuwa a cikin wannan jam'iyya tsarin da an kora shi a kai tsari na kan jam'iyya kuma shine tsarin ba sai amfana ba ya dauki biro ne ya rubuta a ciki cewa da aka yi namu jam'iyya na gaya ma shi shugaban riko ga tsarin kundin mulki da jagorancin jam'iyya tsarin kundin mulki bai bashi da haya wani aiki da yi ba saboda haka kowannan tsari ba ma ciki kuma yan jam'iyya da arikin jam'iyya daga na haɗin congress su ne shugabannin jam'iyya in dai ana so a yi wannan tsarin da kyau bisa ga cewar da aka yi ana son jam'iyya ta ci gaba to dole ne a dawo da wannan tsarin dole ne a dawo da wannan tsarin in ba a dawo ba to husuma ce aka ja jayayya da takaddama da wanda abin da ke horon rivers da abin da ke horon adamawa a lokacin pdp shi ne wani ke son ya haddasa a jihar zamfara amma in shekaru je mai nera timin cewa za mu sai biya ba a nan domin mun ga abin da ya yi mun ga abin da ya kula inda aka hito to daga yanzu an ja layi duk kullum da ya yi wallahi ba zai ci ma nasara ba in Allah ya yarda ina son ku kanta cewa shugabannin mazaɓu da na ƙaramin hukumomi muna nan ba ya tsara constitution ku ne shugabanni hakko ga aka yi congress duk wanda ya yi wani aiki wallahi yadda ni sun zama kaga na sokoto za mu so da tsari so don Allah a yi hakuri a tsari mai kyau kada a rusa mu kamar yadda ake musu jihohi jihar zamfara ba taɓa shiga cikin tsarin mulkin ma ci goyon bayan gwamnati tarayya ba opposition muke tun inda muka hito har da Allah ya kawo Buhari ba mu taɓa samun gwamnatin tarayya ba sai da Allah ya kawo Muhammadu Buhari a kan mulki opposition muke yi jiya shekaran jiya gata har da Allah ya sa aka zo wannan zaɓen Buhari ya ci zaɓe shi ya kawo mu cikin mainstream na gwamnatin tarayya so muna tsammanin zaman mu a cikin gwamnatin tarayya ya kawo da kuma jihar zamfara ya haɗu da su ya ƙara sa wasu mutsin tsaya mafaurin ta ɗaya ba abin da zai watsa su su ta gargaje su watsa a ta a cire su da aƙida da arzikin su wannan shi ƙasa ƙadirin ba ainihin shi mai mala shugaban riko kuma gwamnan jihar yobe a duba wannan kundin tsarin mulki a yi aiki bisa gare shi domin kan a tarwatsa jam'iyyar apc a matakin jihar zamfara shi wancan ɗan kwangila gwamnati ba su amma ko wace ba kamar yadda ya ce sai ya ce Buhari ya ce amma shi ya san Abdulaziz ya yi shi wanda a Buhari a wani lokaci ya yi ni Abdulaziz ya yi ya sani ni Abdulaziz na yi sani wane ne Buhari na APC sannan ya san ni Abdulaziz Ziyari na yi ma Buhari wata alheri ko wacce take Buhari AMP da yake Buhari CPC na ce zan ma wani abu da bana amma na ban ko su wani lokaci a can gaba za su yi bayani mun tattare mai da kuma sanin na tabbata shi da Buhari ya san wanda ake kira Yarimun Bakura Gede amma ya san me ya masa mu ma a cikin zafar mu sai da zumi ya yi mana sannan abin da yake so yayi a yanzu yana ne yana kokar yara kwangila a cikin social media yana faɗan cewa ni da ku za mu yi sabon jam'iyya ko kuma za mu koma PDP duk wanda matakan da ya ɗauko amma wasan da yardar ubangiji ba zai nasara ba na gada ma mutanen na yi ma mutanen gusau da tsahe da bungudu da mawar bayani cewa mu goma sha ɗaya mu ne muka yi ciki muka haifi apc ko muka yi mata karɓar bisu a ina aka yi wannan a lagos a ofishin gwamna fasho to amma da yake shi kullum tarihi idan ba na ƙarya ba ne to ba ya gogewa da yake shi tarihi idan dai ba ƙarya ba ne
yake shi ta yi idan ba kariya ba ne baya gogewa. Daga can gefe za mu ko muna fashin la, za mu kashin Shatima, za mu ga Abdulaziz Yali, za mu ga Amuson, za mu ga Almakura, za mu ga Ajimobi, za mu ga Adams, za mu ga Payemi, za mu ga Rauf, za mu ga gwamna Abiola na Allah ya kare wanda suna koyo, za mu ga mataimakin gwamna na Imam Rogers, da kuma mataimakin gwamna na Yobe gwamna Gaita. Waɗannan mutanen su ne suka zamna suka haifi jam'iyyar da ake kira yau APC, wanda ta kawo gwamnatin tarayya wanda shugaba Buhari ke jagoranci. To ashe ni iri na da na yi haka a ce yau an samu wani gwamna ya shigo saboda ya shigo zayyata, to ba ni ne wancan nake ba. Wanda ya sani ne, wanda ya sani ya san cewa ba ni ne wancan nake ba. To ma ba tun da ni na yi shi an yi abin da ya yi wannan muni a lokacin da ainihin ta ce ba mu da ‘yan takara a APC, sai da ce a ainihin ta yi wucewa da mutum ba gaskiya ba ne. Domin ke ba ke yi ta bane hukun wannan magana, sun haka nisan alwada take a kotu. Ni ban kai kuma kotun ainihin da kotu. Sauran wanda suka shigo daga baya su suka shigo. Amma ƙarƙashin kulawa ta musamman ya kamata a ce ainihin kawai mutu kotu tare da ita. Amma jam'iyyar APC ta shigo, sauran 'yan takara sun shigo, duka haƙƙin da Allah ya kawo inda ya kawo inda aka yi zuwa yanzu. Da mun so da abin da ya kamata da yi jawabi shi ne cewa to alhamdulillah yanzu jayayya ta yi jayayya ta kai ga ainihin jam'iyyar APC ta rasa 'yan takara, babu da yi mun ɗauki hukunci mu rasa 'yan takara. Amma sai mu je mu samu wata jam'iyya ku daidaita da su tunda lokacin da Christmas da wuce ba sai a sa ɗan takarar mu gaba ɗaya kuma da izinin Allah mu musu zama cikin ɗan amma saboda yadda da jam'iyyar ina jin bai kamata ya asasa abin da zama musa da kaina ba. Muka zo muka ce muna nan amma kuskuren da ƙanin ta yi za mu samu ta gyara. A kan haka muka tsaya ko muka yi zaɓe ko muka ci zaɓe 101%. Babu kujera guda ko da taitan dama. So ashe ba za mu yi wannan aikin ba, mutanen nan da suka yi aikin nan ba su da su guda su nan su ne. Ba wasu ba ne ga su nan su ne. Da ƴan uwansu na yankin kusan da ƴan uwansu na yankin ƙaura su shekarun jiya da jiya su ne suka yi wannan aiki aka yi wannan sauran kuma suna nan ba su ɗaga ko'ina ba har ƙari aka samu. Domin waɗanda ma aka yi jayayyar da su a cikin cidiyar yau ana tare da su illa kaɗan daga cikin su. Saboda haka yau yawa muka ƙara kuma jam'iyyar APC tana nan dinke inda take. Saboda haka magana cewa wai za mu canza jam'iyya wannan magana ce ta ƴan kwan gida. To ƴan kwan gida. Mutanen Gumi da bukuyin da an ka musala hasali mutanen an ka na san ko yi misalin wanda daga magana a kai. Da ima da Allah ya bashi tushen ta daga can ne. Tushen ta daga can ne. Kuma mun girmama, mun karrama, mun yi abin da bai ma kamata mu yi ba domin kare mutunci sa shi ya san haka. To amma sakamakon mun san yadda ya kaya gare ku da sauran jama'a gare mu da jam'iyya da baki ɗaya. Bayan ya gama gwamna an san gwagwarmaya da aka yi na neman yana so ya tsaya takarar shugaban ƙasa tun da wannan asabar. Mun san adjustment ɗin da an kai bayan ya ce ya sauka ba mu shiga Buhari yadda muka kawo shi ta kore ya sauka bayan an yi primaries ya ce senator ya ce je senate shi zai aji. Aka dawo aka yi adjustment ya dawo a matsayin ɗan majalisa ta wakilai. Bayan ya zama senator abubuwan da aka yi ku kusan su
duk abin da annabci gaba wanda yace ya kawo a matsayin madrasa ta ce kawo akwai wanda aka gama a hukun ko hudu an ga to kuma ga labarin da nake samu ba wai me kawo bane duka ba a amma an ce an karbi kudin ko an yanzu kan mage ya waye ko yanzu tsarin da ya kamata ko bebe da ya kamata ba mun ɗauki layin da zamu ɗauka domin kare mutuncin mu'min babu inda Allah ya ce ka tsaya a zo a turmuje ka kana da ƙarfi kana da iko kana da wani za ka yi haka kawai ka yi tsaye wani na duka haka na ce mai haƙuri babu inda Allah ya ce saboda haka yanzu in ya ce wacce ma guda za mu ce wa uku ko ɗauki wannan mataki domin mu kare kanmu domin ba shi amana kayan mu amma ya ci saboda haka mu mun ɗauki mataki da za mu kare kanmu al'umma gumi da bukuyin da anka ina so idan kun koma gida ku tabbatar ma ƴaƴan jam'iyya 700,000 da suka yi rijista cewa muna nan a cikin jam'iyyar APC ta ram. Jam'iyyar APC ta tsaya ta yi makaranta tunanin cewa a bi doka da duk abin da za a yi. Shugaba Buhari babban abin da yake magana akwai wata shawara da za a ɗauka wanda an mai nauyi. Ya ce to a je a bi doka. Kuma haka aka bi doka ta kawo matin da ta kawo duk da buru kan ba sai wani wani ba ne domin abin da ake magana wasu ku daga cikin shugabanni suna neman tsohon shugabanci na ƙauye kun ya ci gaba a ba su ɗan lokaci amma an samu akasin bayani da sauran jama'a ba mu san da abin da aka shirya ba sai aka ce a'a shugaban ƙasa ya ce tun da lokacin su ne a je a yi zan da wasu kuma sun ce suna son a zo a yi su cigaba sai muka ce a ai sun yi sau biyu shekara ta kasa ta kasa ce a yi wannan zaɓe da za'in zaɓe ne ba kada mu yi abin da sai ya hana jam'iyya da matsala saboda haka da muka yi magana shi kuma shugaban ƙasa ce a bi doka mun bi doka mun kawo Adams amma Adams sai ya zama dan kuna amma mun yarda da cewa hukuncin ubangiji ne ba Adams ba ne ba ma shekara Allah Allah haka ya so ko mun san abota ne da Allah ya mana a gaba in Allah ya abin da Allah yake so mun shi ne mu ƙara haƙuri saboda haka ina kira da shugabannin APC masu riƙo a yanzu cewa abin da azaman lahiyar wannan jam'iyyar shi ne abin da ba kamar da shugabanci domin duk abin da ake ba kai doka ba sai ba za a rubuce duk abin da ake yi ba a bi doka ba suna ne rubutacce domin akwai doka a ƙasa kuma ko lokacin da ana kama ƙarya ta waɗancan shugabanci na da ba na Buhari ba so an sha rusu abubuwan da ake bakan ƙa'ida ba ina jan hankalin su da kunnen su su gane akwai doka a ƙasar nan kundin jam'iyyar APC ne ya rusu zaɓen da muka yi na 2019 aka ba PDP ba PDP ma aka ba jam'iyyar ta zo ta biyu domin ita sun kuma da kusan waye zo na biyu ba ta ce jam'iyyar ta zo ta biyu a ce a ba ta domin kuma da kundin tsarin mulki na wannan jam'iyya ba ba mu yi firamare ingantacce kamar yadda wasu shi ne jam'iyya bai ce ba to ashe idan za a rusa zaɓe wanda INEC ta yi jaunata ga wajen rijista ko wasu mutane da aka karɓi sun su wasu saboda haka a bi doka
kuchia kupito uka ina aikoro na sabone ke eni masukura ya tejepia akakucha apito uka tuku apunda kwa apito uka basura ya nukuza che apito uka apito uka mwana na achikini tejepia ya Allah ya na wapo apunda se kama mwana chika zujuminja wa asuna nani mwana haraka azapara ito suke hii sabo da haka kai hukuyo da kike bamu kai hukuyo da muke samu Abuja kenan saboda haka wakilcin da muke ku zamu ci da wanda kai da nace an ce bayan sallah za a zauna muna ci da zaman da za a yi amma duk zaman da za a yi wani action da aka dauka nan gaba a dakatar da shi sai bayan zama in an zauna aka yarjejeniya to tsarin za a yi a ci gaba domin bai tsammani akwai wani mutum wanda ke kwana da kido shi a cikin APC ba wanda ka tsammani zai yi juwa APC a cikin Zamfara babu dan da mutane ana bai tsammani to dai ya ke ko wace sai eh haka nan to ya yau da nikan sa saboda haka wannan jam'iyya tana da zaman lafiyar ta an sani an samu gargada an samu cikas wannan mun sani wa ta shawara ila ayya sha Allah rabbul alamin duk abin da an kai kana yi kowa na yi amma abin Allah yake so shi da baka rubuta da su saboda haka mun zabi kowa ba mun yarda da cewa Allah ne ya jarraba mu ko yana so ya jarraba mu kuma abin da jarraba da Allah ya yi kuma za mu yi aiki domin cewa FC ta cika nasara a wannan jaha da baki da Allah ya yi muna godiya kwarai bisa ga wannan ainihin zuwa da kuke domin sauraron wannan jawabai ko muna fatan za su kai rungu da sako na mabiya sannan muna ƙara jajantawa ga matsaloli da ake da samu na kai kawo na yan ta'adda kamar yadda na ce ta'addanci ba wanda ke kuma bayan sa babu wanda ke yarda alaƙata alaƙata shi ta'addanci muna roƙon Allah ko tun sai kun suka rasa yaran kan su Allah ya gafarta musu wanda ba su lafiya asibiti Allah shi ba su lafiya waɗannan mutane masu ainihin tusa samu al'umma muna roƙon Allah in kana shirya gidan su Allah ka shirya su idan Allah baka da shirya su Allah ka ba mu hanyar zama maganin su ka kawo zaman lafiya a cikin wannan jihar da wani arziki ka ba mu zaman lafiya da wani ka ba wannan jam'iyyar nasara yau an jima gobe da rata. Akwai abin da aka jira kuma sha alƙawarin jiya cewa zargin da yari mai bayanin jam'iyyar APC ko wani cewa ya ce a cikin gwamnatin da aka yi ta 2019 bai da wacce daga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mura da anka sai dan nasa da aka sa assembly a Bakura wanda su mutanen Bakura ni na san wadane da su amma sai da jawabin sai kuma da masu sun san wadane da su kafin a kai ga wannan gabaci bai san dakar da aka yi ba bai san koke-koke da aka yi ba bai san Allah ya isar da ni an kai manka har dan shi tsaya ba sai ta bada sa domin ba shi an raɗa su amma ni na taka wancan na karya ba duk tursasa dan matsa na bada hakuri har Allah ya kawo abin da ya kawo in yana son sauran jawabi ya nemi mutanen Bakura ba wanda aka koya san su suna nan da shi suka hawara tun ba zero party tun zero party suna nan ya san su ya jiya aka yi kai ga wannan matsayin ba to amma ni da aka gaya mani haka nan ce a'a ni ya ce a bashi duk cigaba da nace ba ko duka wannan magana ce hasali ma duk cigaba da aka sayar nan lokacin na ce da ma in zo yau zan gwada shi ga so 1 miliyan shi ya kira da ya gaya min cewa yalima ya kira shi ya ce yanzu haka aka yi a kansu da sa ya rike su mali ke da haka aka yi to ya ga ko ba kace bayanin abin da yalima ya kira ba أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بينما جمهوره جماعة سورة 2018 كنا سعودية بينما يجي بيكرا مدى تاريخ بابا يدى فرنوه
kuma dalili na mutanen mukuyun
kusama kasa wa gari ne ba za dai ba kai sun kai ma sai na ga ba wanga in wanga ga kwani ne da mutum sai Abuja in Allah ya ga da ba ya bani na gode in bai banni ba an san irin sana'a ta ta siyasa yau in nace wanga za dai aka da sanda ni yau zan fara neman wancan daga wajen kyau za mu jama'a da mura lahiya da su to abin da so ne ce nan tsakani na da Allah ana ta kana magana ta aje dan takara sai Allah ya kai ni birnin Kebbi wurin daura auren da yayin minista na yanzu a cikin airport na je a gehen mi don su a abokaina wallahi yarima ya yi hannun zo yace ma malam mali kaga naka da su naka yace kaga shehi nace ban gane ba yace to mun yi magana da shi ya ce in Allah ya dakara daga cikin wannan aka tunanin za a ba takarar nan amma na ce a'a ni yake faɗa ba shehe ya ce ya ban amma ya ce a'a nace ka ce a'a rigade ya ce nace kawa Allah ka taimaka mai ya ce a'a nace to na gode daga wannan lokacin sai na samu matsala domin na san shehe bai barin maganar yarima wallahi duk wani shehe ke so na ba zai ba magana ya yi yana mutum ta ke na san na samu matsala sai ka mu ga mu yan uwa to akwai matsala ya yi ba shi APC sai mai kuka mai hawa ya ce to amma tun shi shehen na so na kuma ya san abin da kake yi ku saurara alamajiya bayan an kai ƙarshe an ce an ba masoyina mai gida na Umaru Shibo don a raba gandama ba su fi shi ya yi ma wani ya so wanda ba ni ba sai aka yi kundukun mudu sai aka ba mai gida na Umaru Shibo na je na yi mu ba'a na yi godiya gare na ce Allah mun gode ma kuma shi mai gida na zo na faɗa ne to abin da ya zo na biyu da nan ga abin da aka yi min a can siyasar gida ba dan cewa zo ka ja ba a cikin jama'a ta su kuje ana ganin an gama da ni sai nan dan kauce nan shiru wallahi yarima ya kira ni banda kowa ya ta yace malam mali ni ce ba ka magana yace ni mun kuce Allah ya kara mana sana yace kai ma zaka taho garin Abuja ka amshi form na dan bazansa Abuja na gehen Dauda ni ce ranka da na gehen Dauda yace ni ni ce bayan ka hana ma wancan sai ya yi ba ya ce a'a honorable Abdulaziz ya hana ba ba ni ba wallahi mun kara ta su cire kai Allah ne shi san mun gari ta wannan magana sai ya mai gida ya hito na san in nan zage gaba gare sai ya yi faɗa ko ya ga lai gida kai hankuri na uku kuma na yi ji daddin na bai ki iska wa naka so ne kuma an kai ƙarshe ana ganin kamar ban da shawa da mai gida ko ban da shawa da APC ko da aka ce an ba PDP na ya bakin ciki domin na san dan PDP duk ba mai iya taimaka min da wani kwakwa ko gwamnati ko wani mukami so ina cikin juyayen nan kuma sai ga dan majalisa mu bakwai da aka kora wanda mai girma gwamnati kai hakuri dama sai an yi tahiya aka gane masoyi lokacin da wancan speaker ya yi tsaye da dara da babu ba alama mai da hankali mai ce ya dakatar da mu bakwai ni ne hina na shayi da yawa amma kuma ba gida suke tuwo ne ba mutanen ku kun ke tuwo ne ko mutanen ku ana sa kan kudi ne to da ƙarshe sai aka ce ana neman mu bakwai sai mu ko mu zo mu koma PDP da su da jiya rima da rima ai ko nan mutum ya suka sabe da muka yi magana da su ni ce wallahi ba ni koma ni Abdul Aziz ne kai amma sai na huce zan koma aka zo sai aka faɗa mai sai ya ce da shi a kawo man waya mai magana wallahi da shi aka zo ka sabe ni cikin gida na falo na mu ne ba musa mutai ba da kai ba yarima ya ce a kawo ma waya ku yi magana da ce shi yarima ya ce ci to a bada waya da na amshi waya da ce Allah shi kara mana sa'a ya ce mali ka shirya
kabidan wanku ku koma PDP dan sun ce suna cikin wata matsala kuma alkamu mutani a bada wasu ɗan kuɗi nace ni ban cikin matsala shekarun da ni alhamdulillahi tsarin jama'a ta da nake wakilta ko yanzu na tsarin mulki sun san tsakanina da su farko ba zan koma da kai ne wallahi ya ce min to kai bisa baka ji magana na ce ranka daɗe kwanan ba da kabban saƙon an kashe ni ko zan mutu yau na ba a tsaye da ni lokacin alheri kai man koshe wallahi ranka daɗe duk inda ka tafi ba ka ɗan ba haɗuwa mun kai tare da wanda nake so ba don haka ga na gamsu ba da zuwa Allah shi ke yayi in kuma ka shirya zo mu kuma PDP tare gobe ya ce mai ani shugaban kasar ke takarar ce ina nuna takarar ɗan majalisar Abuja mu koma tare da wannan nake cewa wallahi bisa duk shekarun ga biyu da watanni da ake cewa Yarima bai san matsayin ƴan takara ba bai san lokacin da mai gida ya shirya ƴan takara ba ni ma ni gaban Allah shaidu nake ya sani da shi hana mantawa na gode kwarai za mu yi wani abu daban daban da muke da mutanen Gusau da mutanen Kaura saboda wannan yanki inda Yarima yake nan da sanata idan za ku ji guda guda ni ban da tawa domin ni duk ciki na ita ce amma in za ku ji ɗaiɗaiku guda guda abinda ya da wasu individual hatta da wakilai da zai iya hitowa ya haɗu wani abu da Allah ɗaya san inda tsari akwai ɗaiɗaiku da yawa a nan waɗanda ka dan a'a ai nan ce za a yi wannan abu zai koma haka na san akwai ku da yawa ba san iyaka saboda haka yanzu dai wannan yankin ka ne ka ji revelation ɗin da aka yi kuma ga wasu tana ɗaga hannu suna son a ba su masu raɗi abinda ka yi nan gaba za mu rinka gayyato su in ka tusa sa domin a gane matsayinka a siyasar ƙasar ka da jihar ka da Najeriya ba yanda ka yi abin bine ko kuma al'ummar gumi da hukumar da ɗanka muna godiya ƙwarai da gaske Allah ya saka muku da alheri muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zama da wannan ƙasa ta lafiya da jihar mu kuma Allah shi muna jagora ina son ku sani cewa ni dai matsayinku a wurina shine cewa matsayinku a wurina to matsayina a wurinku kenan mene ma'anar wannan cewa duk kai kawon da nake yi domin ku ne nake yi shi domin ku ba ku yi kawo kaina domin Allah ya kawo ni inda ya kawo ni ku kwata kalai da ku yi mai a nan gaba saboda haka da yanzu da gobe da jibi da gata in Allah ya so muna nan wuri guda kuma wannan tsarin namu shi aka nasara in Allah ya yarda. Allah ya ba mu nasara ina godiya ga Allah ya so mu assalamu alaikum wa rahmatullahi.